انتبه. تعريف بالمؤلف تعريفي غاني واغا ميربوتو ويربوتو عن اللتافي وبكتابه لكل اللتافي الناشئ الكبائر هو شمس الدين محمد بن عثمان شيني شمس الدين أو أنت شيكرون دسك قبات عبايا باوسونا بني شمس الدين لك أبيني مقامي نينا ما لنتا دسك يبا جونانس كوكما من يمن ينسو سك يبا وان دي يتن چانتا سياتي آي وان چن شمس الدين وان چن زهر الدين محي الدين نعم نجم الدين ناصر الدين دك أصلي مقامي نبا سونا بنبا سونيش محمد بن أحمد بن عثمان بن قيماز التركماني أصلينش التركماني التركمان ينكي نيني ينكي تركيا أصلي أما كما سنة جمعو تررو ayankin asia da yawa irin su afghanistan su waye wannan tan tan din duk akwai yan turkuman aure al-fariqi thumma ad-dimashqi ash-shafi'i ash-shahir bil-dhahabi wanda yafi shahara da suna imam az-zahabi aslu usratihi aslin familinsa min sun zo ne daga wani gari da ake kira mayyar fiqin ko maya fariqin ba sai suke kin shi turanci a yanzu ba gare ne wanda ya dan shahara tsakanin Suriya da Turkiya daga arewaci kuma bayan Allah ne musulmai mu'minai bakin gurgudu amma tatar da ya shiga ya fasa su ya kace-kace da su wulida fi Dimashq an haife shi a Damascus سنة 73 و600 شكرا تدري شدة سبعين دا اوكو دا هاي وش زوان زي شكرا نوكينا شكرا تدري بكوي دا انيارا دا هاي وش زوان نعم دا هاي وش زوان شكرا تدري بكوي هذا ستين دا تاقوس دا هاي وش زوان كاگا مغا باچيني كينا ya girma su shawo don hodiyo fintin kawo a wajen linki uku ko sama da haka shekarar miladiya kuma me yake cewa nan wurin 274 yanzu muna shekara 2020 daidai to shi kuma a lokacin 200 kaga 800 kenan da wani abu 700 da to ka gani 726 wa talaqqa al-ilma an shuyukh ash-sham ya karbi ilimi daga manyan malamai na kasar sham wa misr da misr wal hijaz da hijaz yankin saudiya wa zara akthar al-mudun ya ziyarci mafi yawan birane li hadhihi al-gaya dan wannan manufa ta neman ilimi ma'ana yayi yawo garuruwa nesa da kusa dan neman ilimi wana baga fi kathiri min al-ulum ya zamanto kwararre a mafi yawa daga cikin ilmummuka ya yi fice kamar yanka ce daga shi kenan a cikin mafi yawan ilmummuka idan ya tasa ilimi to sai ya zamanto wani irin nabiga a cikinsa wa bi khassa musamman ma fi qira'atil qur'an ilimin qira'o'in qur'ani ilimin qira'o'in qur'ani qira'a goma ruwaya 20 ya karanta qur'ani da ruwaya daidai har ruwaya 20 ko sama da haka ma wal hadith da ilimin hadisi lalle babban malami ne a cikin ilimin hadisi wa duriba bi hifdhihi al mathal kai ana buga misali da haddashi da aka samu wani mai kunya sai a ce hadda kamar ta imamu az-zahabi wanda in ya ga abu ya haddace kasan an yi irin waɗannan malaman da sun karanta kamar littafi ne gashi idan za su karanta wannan da ya su rihe wannan shafin da sun karanta nan gudun sau ɗaya sau biyu sun haddace shi
Yesu karanta nan gurin so ɗaya so biyu sun haddace shi kuma shikenan wa nu'ita bi imam alwujud hifdhan amma ma laqabi ko an sifanta shi da imam alwujud hifdhan ya fi kowa hadda shine shugaban mahaddata wa bi shaykh aljarh wa at-ta'dil aljarh wa at-ta'dil ilimi ne da malaman hadisi suka kebanta da shi sanin wane ne wannan marwayicin me halin shi a wannan halin nashi ake gane za a iya karba hadisi wurin shi kuma za a iya karba ba to shi shugaban malamai ne na wurin sanin wannan ilimin jarh wa ta'dil wa rajulur rijali fi kulli sabil kaman kace mai kai uban mazaje ne shi a kowane fage wa dha'a sitahu fil afaq bayanin shi da sautin shi ko kace sunansa ya yadu ko ina a sasannin duniya wa qasadahu tullabul ilm daliban ilimi sun nuface shi min kulli sawt ta kowace magangara ko ina an zo mishi neman ilimi daga ko ina dhakara adh-dhahabi fi mu'jamihi shi da kansa a cikin mu'jam nashi imam adh-dhahabi ya ambaci 300 shaykh wa 1000 shaykhin ya ambaci mutun malami shaykhin malami har 300 ya rubuta su a littafin shi 300 mimman talaqqa al-ilma anhum daga wanda yaje wurin su yayi karatu wa 'allamahum da kuma wanda ya koyas wa aqra'ahum ya karantar da su kai no ka zauna wurin malami da gaske ba sauraro ba fa a sauraro daban zuwa kai karatu ka buda ka karanta ayi maka bayani daban to shi kaji har malami 300 kuma ya rubuta su kowane ga bayanin shi gashi ga abin da ya iba wurin shi ga abin da ya karantar da wane ga kaza minhum majmu'atun min kibar al-ulama daga cikin su akwai matattara cincirin dona manya-manyan malamai na duniya wal mu'allifin da manya-manyan malamai mawallafa a duniya al-mashhurin shahararru nan ba a kawo mana su ba tawalla adh-dhahabi 'iddata wadha'ifin 'ilmiyya fi dimashq shi imam adh-dhahabi ya riki muqamai da yawa na ilimi a kasar dimashq walamma kuffa basaruhu yayin da aka kame ganin shi ya makance fi sana a shekara ta 741 wace shekara ya rasu 748 kaga lokacin saura shekara 7 ya bar duniya sai idan sai ya makance to in qata an ta'alif daga lokacin ya daina rubuce ciki littafin da ya rubuta guda ɗaya ya ishe ka kaya haka mutu guda ɗaya tal ya ishe ka kai ta karatu har ka mutu saboda yawan shi waktafa bi tadris kawai sai ya isu ya ci gaba da koyarwa ya ci gaba da karatu kaga malamin addini shine wanda bai ritaya shi da'iman kawai aje zuwa in kaga ya ritaya ya mutu ko bai iya kwata-kwata akwai ma malamin da yana kwance ma zai mutu sai da ya bada ilimi to me ma'ana ya bada ilimi shine manya-manyan ɗalibansa suka zo suka ce ga malam ya kai gargara lallai malam lokaci kaɗan ran shi fita zai yi ya zama yi mataimakin malam sai suka zo suka zauna manyan ɗaliban hadisi ne sai suka faro karatu kawai haddathani wani an wani suna ta karanta shi kuma yana kwance yana jin wannan isnadin idan ya ji an karanto isnadi ya san hadisin da za a karanta saboda haka ana karanto aka kai ga wani hadisi mai magana wanda duk ya cika da kalmar shahada dan aljanna ne shi suka karanto an karanto isnadin ana zuwa sai aka karanta aka ce man qala duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda man kana akhir kalamihi ko wanda dai ya ce sai ya ida sai ya ce la ilaha illallah shikenan sai bar duniya kuma a hakan yake kafin hakan ma ta faru
idan aka yi kuskure ana kwance ana yana kwance in aka yi kuskure sai ya daga hannu sai nuna akwai gyara bai iya magana amma kuma yana gyara hankalin shi nan tattar da shi irin waɗannan malaman duk an yi su saboda an yi rayuwa mai kyau kuma aka mutu mutuwa mai kyau ba irin wanda zai mutu ana rufe ɗaki ba saboda in ka sake ya gwaƙe ka ya riƙe ka kai kai za ka riga shi mutuwa a makisar da Allah ka kare mu daga irin wannan bakan mutuwa wallahi wani ya zo zai mutu simintin da yake bugawa da hannunsa ƙasa kai ka ce wata diga ce ake bugun ƙasa da ita alhali da ko motsi bai iyawa Allah ka kare mu